إنك أنت السميع العليم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وجعلنا في الأرض رواسي أن تميد بهم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا أئمة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والهادي بنظرة تأتي لنا بزفر وجعلنا في الأرض رواسي mun sanya fil ardi a cikin ƙasa rawasiya duwar wasai. Al'ardu ita ƙasar nan gode al'adar mahali an ɗora ta ne a kan teku. Yana da ƙasaitar Allah ƙasar nan a kan teku aka shimfiɗa kai shimfiɗa ƙasa a kan ruwa ga gari da rauzewa za su yi ta abu. To Allah tabaraka wa ta'ala ya shimfiɗa wannan ƙasa a kan teku. Al-baharu huwa allazi yahmilu al-ardina teku ita ce take ɗauke da ƙasa ɗin nan. والبحر متحرك دائما shi ko ka gani hauka yake da'ima yake abu to haka ya dinga buga kasa kuma ya dinga buga kasa kamar kwallo a kanta ko kwanin jirgin ruwa yana kan ruwa ka ga yadda yake tambal kamar zai fadi to da haka kasa take da an bari haka ba wanda zai iya rayuwa a ciki amma za a yi ta yi mutu a mutu yana ta motsawa ne ta mutaharrikun da'ima kanatil arda taharrafu ita ma kasa ita dinga motsawa da hali yan cikinta ana saballahu rawasiya sai Allah ya kafa manyan duwarwatsu din nan na duniya jibalan duwarwatsu sawabita wato tabbatattu wanda su suka kafe kasa su ne kusoshin da suka karkafe kasa dinga baki daya to wannan kenan ba ga yanzu duk da dai wa'yansu duwatsu ma ba a je kusa da su amma yanzu ga 'yan adam da cinye duwatsun suke ta yi ba san me a nan ba kila ba gani kuma aka gaba cinyewa nan da nan shi sa ya ganin kuma girgizojin ƙasa sun yawa da motsinta ya yi yawa da abubuwa duk dai hanyoyin da lokacin tashin ta ya kusa dai shi aka sa a gaba duk an sakace ta an fashe duk asala aka rajata al'ardu asala haɗin ga shi nan dora watsa yau dutse ma fili ne yanzu dai ka je ga kasashen makarin nan duk duwatsun da an cinye su babu su yanzu za ka je ga dutse yanzu ka kuma ya ga otal a wajen to wannan kenan to su kuma yan ilimin zamani duk dai har yau su tara Qur'anin ba su kuma yan ilimin zamani suna cewa ƙasar nan da abu ne bai ɗaya in ka tashi daga afirka nan sai ka kewaye duniya akan ƙasa kana yawo to sai da ake ruwan tufana ne ya keke ta gunduma wajen bakwai din nan afirka gaba ta tsakiya asia europe wane ne to ruwan tufana ne ya keta to kuma bayan ma ruwan tufanan ya keta kuma yawo take yi akan ruwan to kuma wani waje da wani waje sai su zo su haɗu haram to in sun haɗu din nan wannan guguwar da suka yi idan mota da mota suka kuma aikawar duk kowace ta yi tsoro ta yi doro ta yi abuwa to wai su waɗannan doron wannan karo da aka dinga yi na ƙasa da haka gefunan atlantika din nan bare tun daga gefunan maroko daga za ga jibala atlantika din wando rotsun atlantika din sun bi yawa a duk gaba ɗaya duk dai inda ya abu to kuma haka kawai har yau gashi muna tafiya kuma har yau wajen da ma ƙasar ne yanzu gashi na ya soma kecewa shi ma kuma zai rabu tun daga yanzu afirka nan ka duba tun daga wajen su ethiopia nan da waye gashi nan sun nuna wani zane ya soma budewa to kila nan da shekara miliyoyi sai ya bude shi ma sai teku ta zama a tsakar jirgin ruwa kuma ya ta yawa a tsakar da ko ina ka gan shi a buɗan nan da za a kamo shi har sai ga ya haɗe sai ga ya haɗe to har yau dai wai ma'ana abin da sa duk ake ta kawo wannan dan kan mutum ya je karo da irin wannan magana ce to kuma Allah ya ce kaza kaza na Allah shine gaskiya na Allah shine ai Allah ce iya kafa to kai kuma ka san yadda kafa take
Musa ce ya ɗauko ta daga wani zai zo ya gaba ko abu kun bai kun da kawai daga cikin ƙasar zai ce abin ya tsoro kuma ya tsoro ya yi ko kuwa irin wannan tasadumi din wannan karo din da suka yi duk ga baki dai kuma kowane waje duwatsu su yi toro su kaza kaza to duk dai hikimar Allah ce tabaraka wa ta'ala na cewa zai zamanto kamar ya dandanne gefunan duniya din kamar ya dandanne gefunan duniya din ba inda wato zai motsa kamar an dandanne wato gefunan duniya din ne kamar yadda dai Allah tabaraka wa ta'ala ya fara ko an tabi da bikin ko yawwa an tabi da bikin ko ya amil al-arduna wal bahru muta'arrikun tekun nan motsi yake da'ima wa kanat al-ardu kasan nan ta kasance ta harraku bi ahliha fa nasallahu rawasi sai Allah ya kama wannan manyan mountain din duwatsu din nan manya jibalan duwatsu sawabi ta kafafu an tamida dan kanta karkata an tamida bihin dan kanta karkata da ɗan kan ƙasa din sai na yana ta Allah ya kama saboda ita juyawa da ƙasa din take duk wannan hikimomin Allah ne laula hazihi jibal ba dan wayannan duwar wasu ba la baqiyatul ard tataharraku da ƙasa har yau tana ta motsi da ruwa wanda zai iya tsaya ma sai ka faɗi da'iman ka suhuli kamar jiragen ruwa idan ka na tsarin bahari da ta zama to akan teku da an na fokal bahari domin jirgin ruwa akan teku ya asgaru bin nisbati ila zalikal bahari ya karama ta za a gani duk da wannan manya-manyan jiragen ruwa masu ɗaukan jiragen sama na ƙasashen amerika da ƙasashen a cikin teku kamar ba wani abu ba kamar kifi ne ma za ka gani a cikin teku ko mina suhu ne ala hazal ba'd allazi tara a wannan teku da kake gani walakin sabbata Allah tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da ƙasa din nan wujudi jibalin da samun duwa wasu a cikin sawabi da kafafu wato tamna wa take hana ta min al-harakati na daga motsi wa hadhihi al-jibal wa'annan duwar wasu al-hissiyatu wa hadhihi al-jibal wa'annan duwar wasu da ake faɗa akwai hissiyatu akwai ta sanadi ga duwar wasu nan kana gani da su Allah ya kafe ƙasa wa ma'ana wuyatin da aqadabu arfai suna nan kuma da su Allah ya kafe ƙasa din duka baki daya ba dan haka wadda tuni an gama an tashi su Allah yake gani kuma ma tabargazar da ake yi kuma ma Allah yake haƙuri tabaraka wa ta'ala saboda wayannan amma don su wada shi kenan duniya kuma duk sai ta tashi dai abun saboda yanzu karatu zai zo kawai mutum zai ce kai kaji ko aka yin sun mutane kuma wani da Allah yake ka abun ba a nauyi bane ba a kiba bane ba a ga abun da zuciya ta ɗauka ne na ma'arifa malam kasar da ita take kafuwa to kuma karatu zai zo dan nan gaba kaɗan kuma ka ga wannan magana ta fita karatu zai zo duk ba wai kage bane karatu zai zo to akwai doro kuma na ma'ana su ne a kaɗa ba a rufai aljibal hisiyatu kama tarawna wannan duwatsu da ake gani kamar yadda muke gani wal jibal ma'anawiyatu duwatsu na ma'ana kuma hun kula fa'ullahi su ne kalifofin Allah fi ardihi akan ƙasa وجعلنا فيها فجاجا سبلا لعلهم يهتدون وجعلنا فيها muka sanya a cikin duwar wajen kuma rawasi a cikin duwar wajen kuma fijaja muka sanya masalika tafarkai hanyoyi tafarki a ce hanya muka sanya hanyoyi yasu ya gashi nan tsakanin dutse da dutse kuma ya gama duk dama hanya tana nan kuma a zo kuma a sarre a yi kuma a zuba kwalta hanyoyi ga su nan bare ma an ka shiga irin kasashen da ma masu ruwa wasu da su afgan ta zo zai ga hanya a cikin dutse ko hanya bare su ta ga hanya a cikin dutse titi ne amma gashi nan a cikin dutse nan gefe gashi nan zurfi ne ba shi da adadi da mota ta fado ko kaza wanda da hikima Allah ne da Allah ya dutsen ya zama to su mulmulalle yanda ba yanda za a yi titi a ciki ko kuwa duwatsun su zama to a dunkule waje daya yadda ba wata hanya a tsakaninsu to bi hikima Allah ne tabaraka wa ta'ala gashi nan yayi hanyoyi ko bijajan masalika hanyoyi subulan hanyoyi durkan hanyoyi ne ko nafizatan wato mai kai ka inda za ta mai zarcewa wasi'atan kuma mai yalwaciya da Allah ya hata da ko su bayi sa shiryu ila maqasidihim zuwa nufinsu bil asfara a cikin tabiyoyi hazihi turuq wayannan hanyoyi allati nasruha da muke binta idan aradna safara mun yi niyyar tafiya talaka Allah lana Allah ne halicce ta gare mu wa hadana li maqasidina ya shigar da mu zuwa ga abubuwan da muke nufi inda za mu
kullu baladi duk wani gari turidu da kake son sa tajidu lahu dariqa zaka samu masa hanya da za ta kai ka wa hadha ni'matu min Allah tabaraka wannan ni'ima ce daga Allah law lam takun hadhihi subul da wayannan hanyoyi ba su zamanto ba la tahtadi ila ayyi mahallin da ba ka shiri zuwa wani mahalli ba to mun gode Allah ne diya wannan to kuma sai Allah ya kimsa bayansa gashi nan zo su ga ai daga nan zuwa nan ya dace a haɗa a yi titi kuma gashi nan kuma duk ake yin titina duka baki da duk yin Allah ne tabaraka wa ta'ala ya kimsa wa bayansa gashi nan suke yi duka baki da shi wanda ba bai gani Allah a cikin abubuwa bayan Allah zai dinga gani gashi nan su ne suke yi kudura Allah gashi nan kuma Allah ya saka wa gwamnoni bari a wannan zamani gashi nan dai duk sun yi kokari dai wajen yin tituna da gadoji da wane ne to shi kenan wannan abun ayaba musu ne mutum ya abun alheri abun ayaba musu ya yi kyau duk kuma kuduran Allah ce tabaraka wa ta'ala dan kasuwanci ya yi kyau wato tafiye-tafiye su yi kyau zuwa garuruwa su yi kusa da komai kuma insha Allah haɗarurruka shi kenan sai su yi kaɗan duka baki da lalacewa hanya din nan da waye shi wannan yana daga cikin abubuwa masu haɗari duka baki da to وجعلنا السماء سقفا محفوظا وجعلنا السماء mun sanya sama kuma sakafan rufi lil ardi da ƙasa kasuqufi lil baiti kamar wannan rufin kwano da ake a gida kowa ya ɗaki kuma shi kenan sai ya bar rufin kwano gashi nan ko to haka muka sanya saman nan ita ma ta zaman to rufi mahfuzan abin kiyayewa an ruku ba taba fadowa kan ba wanda wata yake tafiya yana jin tsoro dar dai saman nan fa ta so ma fa lalacewa ya dace a zo a kirawo kafintoci zo su gyara ginshikin ta da kaza ba wani mai jin tsoron haka abin kiyayewa ce daga Allah an ruku daga tawali sakafin rufi ne la yasqutu alayka ba zai faru akan ka ba abadan ha abada وهم عن آياتها معرضون amma duk da haka su bayi an ayatiha ga ayoyin saman da ayoyin tafarkan da ayoyin duwar wutsan da ayoyin duk waɗannan ke ta saman nan ta zama bakwai yadda Allah ya karanto mana din nan da tusasshiya ce abu ɗaya ne amma aka keke ta shi zama bakwai da ayoyin ƙasar ita ma ta zama bakwai da ruwan da yake sauka daga saman da ruwan da yake fitowa daga ƙasar da cewa komai yana rayuwa da su duka baki da a mutane duk masu kai daga duk ba sa kula da wannan ni'ima ma bari su gode wa Allah ni'ima ce ake cikin daga tanan wato kace da dama kamar yadda suke faɗa yana daga cikin rashin lafiya tsaban ni'ima da yawa ma haka mai da ita ba ni'ima ba yanzu mun gode Allah ya ban mana Allah ya ƙara mana gashi nan muna cikin ruwa ka yi wanka yadda kake so ka yi alwala yadda kake so ka sha ruwa yadda amma idan ka je sahara wato abin sai kai kuka sai ka je ashe a cikin ni'ima kake mutum ruwan da zai sha ma sai ya yi tafiya wajen kwana biyu ko ka sannan a je rijiya sai dai a ɗaura wa raƙumi igiya shi zai ja ba wannan adadin da ya sai ce zai jawo gugan dama in ƙarti goma ma sun ba su iya da shi ba duka baki da to haka sannan injin da za su ebo ma sai an haɗa kuɗi sannan za a tashi bohol ɗin ba da zai iya ɗan jawo ruwan ga baki da tumakin gujuwa suke da abubuwa da yaga daga Allah kuma kai a hauka kai ga wai mai zaunar da su a nan kahariya kenan kaharu Allah al-kaharu inda ya ga dama zaunar da kai kuma baka isa ka tashi ba amma wani ya zai dinga to wai dole ne wai ba wani waje ana shi ba daɗin wannan waje yake yanzu munan da damuna ta zo kuma a yi ta ruwa tabarakallah Allah ya yawaita shi ne albarka a yi ta yi amma in ka shiga saharori ruwan bai ba a shekara a yi sau ɗaya ba ko sau biyu in aka yi musu sau uku ma kuma duk rikewa za ka ga sun kuma ana ta tari an daina alwala sai dai taimama wai an yi ruwa sau uku irin sun suka shi wani aikana cin dariya an suka ga ana yin ruwa din nan tsawa ko kaza yanzu a kuke iya rayuwa duk ba san wannan ba to ni imomi ne na Allah ga sunan mun gode wa Allah tabaraka dan adam wato tunani shine dan adam mu zama masu tunani cikin ni'imomin Allah cikin kuma yana daga cikin godewa Allah godewa ta inda ni'imar ta zo godewa ta hadisin Turmuzi wanda bai gode mutane ba zai gode wa Allah
wanda ya ma alheri Allah ne ma, amma kuma ta wasu ɗan wannan ko kuma ka gode masa shi wannan da aka gode. Kuma mu dinga gyara ƙasar nan, mu dinga gyara gidaje, mu dinga gyara hanyoyi, mu dinga gyara komai. Duk wannan abu da Allah ya sarauta mu akan sa mu dinga gyara. In ba haka ba ita ma ƙasar in ka gyara ta in ce fushi malam wani haɗari ya faru sai ka ga ana cewa ita ka aka yi ne. Yi ka kai ne. Ko mota Allah ya baka tana buƙatar ka gode wa ni'ima, a dinga gyara ta. In za a yi tafiya sai an yi element din nan da sabi din nan da wani da ranka ne a ciki. Amma ka gyara ta kanka ka gyarawa. Kanka ka gyarawa abubuwa dai kaza. Dan ƙwairo mai waƙa din nan ya ziyarci shehu malam Murtala na Gusau rahmatullahi alaihi. Su ma duk Allah ya ji kansu sun koma zuwa ga Allah. Shehu malam Murtala ya mai kyauta ta kasaita, sai ya ce da shi ai wa'azin da kai mana ai mun gane. Sai ce a'a malam mawaƙi kuma da wa'azi? Ya ce ƙwarai bana, ai kai kace kowa gyara ya sani, kowa ɓata ya sani. Ai duk wa'azin ma nan yake kewaya. Yanzu ba, ai duk wa'azin ma nan yake gyarawa. To mu bayan Allah duk abin da Allah ya ɗora mu sarautar na akai mu dinga gyarawa. Kowa iya ƙarfinsa, hukuma ta san nata, 'yan ƙasa sun san nasu, su ma su dinga gyara kayayyaki. In ka lalata kai ne dan gaza kai abin da shi da ya gama ma tafiyarsa zai yi sama ma ga baki dai, ko ya je sanata ko ya kuma da gaza kai dai garin ku ne. In ka ɓata kanka ga ɓata duk ga baki daya. To duk mutum amma ba sa tunani a cikin duk wayannan abubuwa, ko ma ya tuna ko su masu kau da kai ne ga wayannan ayoyin nan, ba wanda zai dinga ce kaza. Amma bayan Allah sai ga duk abin da suka kallo su nema kallon wato itibari ne, su nema kallon izina ne. Dole mutum ya dinga yin tafakuri tun daga tafakuri shi kadiri da menene da alfikiratu. Tafakuri kenan ko ma kana minka ilallah, tunanin da za ka dinga yi cikin sarauta Allah har ta shigar da kai zuwa ga Allah, ka san Allah tabaraka wa ta'ala, dinga gode wa ni'imomin Allah cikin komai. Da haka za a ga shari'a ko abinci ka sai Allah gode Allah da ya ciyar da ni wannan abincin shagara da ƙarfi, sai ka gaya ma haka. Bal yanzu insanu ila dame, ko abinci Allah ya ce duba abincin mana. Yanzu wannan lomar da kake hannunka ta kaka ta zo hannunka, to bari ka je sai Allah ya fara inna sababna al-ma'a sabba, mu muka zo da ruwa daga sama. Sun mashakakar arda shaka, sannan muka tsaga ƙasa, manomi ya je ya gyara gona ya yi kaza, aka kai taki, aka kai ka har lokacin shuka ya har aka yi kaza, aka yi noma har ta zama abinci, har aka girbe, har aka ya zama dami, har mata suka casa kuma ko inji ya casa ko ya har aka daka, har aka daka, har aka kuma shakalar arda shaka fa ambatina biya abba wa inaban wa qarba wa zaituna. Haka za a gama har aka dafa har ta zama loma. Yau ga tana a hannu ga aka jefa a baki. Aikin da aka yi ta zama loman nan da sai ga ni'ima ce ta Allah, kuma Allah ya san ƙartin da suka dinga aiki a kanta tun daga manomin har masu shauran ayyuka din, har wa'anda 'yan dabban da za su ɗauka ko jakan da suka ɗauka suka kai gida, har matan da suka sussuka ko kwa injin da ya masu casa din da masu niƙa din da masu dafawa din da matar da ta dafa da masu wanda suka yi tankaɗe da wanda suka yi kaza har ya zo har ya azulta. To sai ka ga nemomin Allah. Dan haka ma duk ba ka yi wannan ba, ka yi bismillah a farko ka gode wa Allah, ka ce alhamdulillah, ko ma dai aka yi da mun gode wa Allah tabaraka wa ta'ala. To amma su masu kai da wani mawuriduna masu kau da kai na an ayatina ga ayoyinmu. Wa ma'a zalika, tare da haka banu Adamu ayan Adamu la ya tafakkaruna, ba sa yin tunani fi ayatin lahi. To shikenan yanzu fikira ko yanzu tafakkurin nan abin da yake kai za ka yi wannan tunanin zuwa wannan sarauta ta Allah da wannan aiki na Allah. To shikenan in kana yin tunanin kuma sai Allah tabaraka wa ta'ala ya kai ka kuma yanzu shi zai dinga sako ma ilimin abin da za ka samu a tunanin. Yanzu kuma kadiri kuma ma min Allah ilaika ko
yanzu kuma kadiri ne zai dinga zuwa ma to kuma sai natija ta samu ita ce ibrat kuma wato wa'azin da za ka yi a wannan tunanin a tana tafakkurin naka ko na kadirin da ya zo ma daga hadaran Allah duka baki da ko kuma natijar da za ka samu ita ce kuma ibra su ukun nan da haka to dan adam ba shi da wannan ya zama dabba dan adam ba shi da tunani ya zama dabba da shi da dabba yake cewa da tunani dan adam ya zama mai tunani kwarai da gaske cikin lamuran Allah cikin lamuran duniya din ma wannan sura annabawa ce abubuwa take koya mana da yawa wannan sura ta lambiya za ta koya mana abubuwa da yawa komai sai ka yi tunani a ciki hatta aikin da za ka yi sai ka yi tunani har Abdullahi bin Abbas annabi Adam ya ce ku ƴaƴana duk in za ku yi abu ku dan tsaya awa ɗaya tukun ku dan yi tunani tukun ni ma da na tsaya awa ɗaya da duk abin da ya faru bai faru ba da ba a koro ni daga aljanna ba da iblis ya gaya wa abin na dan ce to bari in dan yi tunani in ji to da duk abin da ya faru bai faru ba ko to wa mu'riduna an ayatina wa ma zalika banu adam la yatafakkaruna fil ayati allati fis sama'i wal take cikin sama din nan mina shamsi na daga rana wal qamari da wata wal nujumu da taurari din nan mu'riduna masu kau da kai la yatafakkaruna ta ba sa tunani a cikin ta fa ya'lamuna sani anna khaliqaha mahalicin ta la sharika lahu ba wani abokin tarayya da shi tunanin na ma mukallali din da kuma na arifi din daga baki daya to wa huwa allazi khalaqa al-layla wan-nahara wash-shamsa wal-qamara wa huwa Allah shine allazi wannan da khalaqa al-layla ya halatta mana dare din nan wannan hara da rana wash-shamsa da rana wal-qamara da wata Allah shi ya halatta mana wannan rana dai ga ta nan fitila ce ta Allah haske ne gashi nan to mu kuma duniyar mu ga ta nan da taurari inda tabbanar da ranar nan take gundumar da ranar nan take da wata din nan da waɗannan taurari din nan da komai din nan ranar nan da ita ce ba tsakanin ka duniya din wajen 300 da wani abu fadin rana ya ninka fadin duniya da wajen 300 da wani abu amma saboda ƙarfinta da yadda take fusgar su a cikin falaki din nan kafin gari ya waye ranar duniya na ta kewayo ta kuma kewayowa ta kewayo ta kuma to yanzu idan ta kalli inda muke idan ya kalli inda rana take sai a ga haske da ya juya baya kuma dare ya zo da ya kuma fusko da haske ya zo da ya kuma juyawa rana ya zo hadi Allah ne ya shirya wannan aiki shi halitta ko to kaka je ka ji kuma yan sayanti su ce ga yadda abin yake kuma halitta kenan ai kai ne ba za a yi ba san wannan karatu ba amma a ce ma halitta Allah shi halitta to kuma kaka halitta take kaka ai kuma wannan yanzu kuma ko ka tsaya a haka takalilinka halitta ko kuma yanzu ka je wajen masu ilimin falaki kuma sai su gaya ai ga yadda abin yake duk gashi na a yau dai ba a fita daga ilimin Allah tabaraka wa ta'ala to Allah shi ya halitta mana dare to wannan kenan suna cewa dare shine asali sannan rana take bin dare shine kaga yanzu daren yau jiya da daddare shine daren yau ta shiga daren gobe yau da daddare ta shiga daren jibi gobe da daddare haka Allah shi halitta mana dare don mu yi huta a ciki a kwanta in duk rana ce wani ba zai iya bacci ba wani da inda haske ba zai iya bacci ba Allah shi ya halitta kuma rana a je a ta neman arziki a gaji in dare ya zo dare man hutar ba ni kenan kuma ba wa ya kwanta duk gashi nan kuma dare sanyi ne da shi duhu ne da shi ko ba ka da abu rufa dai shi daren ma libasan ne abu rufa ne ya ishe ka duk gashi nan to Allah ne ya halittar mana wa'annan ya halittar mana dare ya halittar mana rana tabaraka wa ta'ala yawa shi ya halittar mana Allah shi halittar mana dare da rana shi halittar mana rana kuma da wata har yau dai kamar an ce dare da rana ita ce wuni ita ce hasken wuni din nan wata kuma shine hasken dare din nan shi kuma Allah ya shafe haskensa irin na fitilar rana
Allah ya ba haskensa mai sanyi da zai sanyaya dare din, shi kuma haskensa ba inda zai kashe ido kawo da zai hana ko bacci ba duk da baki da wannan bi hikima Allah ne tabaraka wa ta'ala. kullum fi falakin yasbahun. Yawa da dare din da rana din wanda ita ta haskaka wuni din da wata din wanda shi ya haskaka dare din da taurarin, kullum kowanne fi falakin yana kan hanyarsa yana linkaya yasbahun, kullum fi falakin yasbahun, kowanne akan wato hanyarsa yake yana yin linkaya duka baki da kullum mina shamsu wal qamar wa tabi'i da masu binsa wa humun nujum sune taurari shamsu qamaru, yawa shamsu qamaru ko zuhal mushtari murrika udaridu su bakwai din nan da shauran ma wa'yansu taurarin duk gaba ɗaya. To wannan kowanne yana kan rana ne ita ce kudubin da'irat, ita ce kudubinsu kuma daga ita suke iban komai duk gaba ɗaya. Wa'yannan kuma duk suna kewaye a cikinta. Ita rana tana sama ta hudu, watan nan yana sama ta ɗaya, rana tana sama ta hudu, kowanne murrika ta fi tsayi tana sama kaza, kowanne akwai inda yake. Kuma duk ranar nan suke kewayawa suna ɗiban abubuwa daga cikinta, jazibiyar tana jansu, amma daga Allah ya shirya kowanne akan hanyar sai yake tafiya, ba ranar da za a yi karo sai ga wani dutse nan ya taho zai karo duniya. Allah ba zai haka ba. Allah ya sanya shara a sama, dosbin, wannan kwandon shara, Allah yana da kwandon shara shine udaribu, tauraron udaribu. Duk wani dutse da zai zama matsala ya zo ya daki ƙasa ko da udaribu ne yake dan tashi shi, sai dai ɗan kaɗan na wa'azi wanda kuma ko mai jefa shekaru shi da wannan aradu da take gatarin aradu da ake ta wanda wannan tsilla ba dan udaribu ba, wannan dosbin na sama ai da ba a zauna ba. Da rana ɗaya rudu wa'annan taurari za su make tauraron da ake ciki da a mutu duk da baki da a bashi Allah tabaraka wa ta'ala ajiye shi kuwa shi yake duk wani tauraron da ya fashe ko duk wani duwatsun da suka fashe na can wa'annan juguna na can sama, to shi kuma shi zai zuke su, shi zai ja, shi ne shara Allah ta sama da tauraron gudari, shi kuma duk shi zai dato idan mutum biya wannan abubuwa. To kowanne yana kan falakinsa. Idan abu yana shawagi sai ga hayakinsa ya yi abu kaban bebe, wannan shi ake cewa falaki. To su ma saboda inda suke kewaya duniya nan tamu da duk wa'annan tauraron da suke kewaya rana din nan, sai ka ga abun da inda za ka gani ta waje sai ga shi kaman bebe, za ka ga su malaman suna zanawa kaman bebe. To wannan shine falaki, haka suke abu. To in kana kusa da su kewayawa suke, amma kada za ga kewayawa suke amma linkaya kamar sama da ƙasa, linkaya ne suke linkaya ne. Sama ita ba hukuncin ƙasa bane, ba wani tafiya tare haka. Rana ce mai ƙarfin da ita kuma take tafiya haka, ita ma akwai washan tajril mustaqarrin laha, akwai inda take tafiya duka ba da. To su kuma suna yawa da haka dalilin ɗaya Allah ya shirya abubuwa ne, sarauta ce ta Allah tabaraka wa ta'ala. Su kuma malaman falaki da wane ne kuma gashi nan duk sun san yadda abin yake. Su kuma wanda kuma bai sani wanda sarauta Allah sai dai ga sanan tana dan bashi haske ya isa shi ko malami ya san abin da yake. To kullum kowannen su ko fi falaki a cikin hanyar sa yake mustadirin abu ne kewaye kamar fefe ka ɗahunati, kai ka ce fefan wato injin nika, ɗahuna kamar injin nika ina ko fi sama ya a sama yasfahuna akan sa suke yin dinka yusiruna akan suke tafiya bi sur'atin da gaggawa kasabihi fil ma'i, kamar mai yin linkaya a cikin ruwa haka suke. Domin saman nan yadda kasar ruwan ƙasa haka saman nan take, idan ka hauta kuma ka shige wannan kowane ƙwallo ɗin yana da mayan ƙarfansa da yake jawo abubuwa. Yanzu ka jefa abu a sama sai ya yi ƙasa,
jazibiyar ƙasa ce take fusgo shi, mayan ƙarfen ƙasa ne yake fusgo shi. Yanzu in ka fita daga ƙasa ɗin nan, ka fita daga wannan ƙwallon duniya ɗin nan da muke, to ka shiga wannan jazibiya kuma yanzu ba za ka yi wannan ba, yanzu za ka yi wannan ba, sai kuma na can sama su jaka duk tauraron da kai kusa da shi, sannan za ka ga abubuwa mai nauyi da abubuwa kara da suke sa a jikin da ba za ka yi sama ba, in kuma ya ka tafi ma sha'ar Allah kuma za ka ga babbar mai wannan mayan karfe ɗin nan rana. Ya za a yi ƙwallon duniya da fatin duniya ɗin nan, malaman da sun san adadin kilomita na duniya ɗin nan nawa ne, amma rana ɗin nan ta ninka duniya fiye da sau 300 da wani abu. To ba don ƙarfin fuskarta ba, ya za a ce duniya mu ta iya kewaya ta a dare ɗaya, ba zai yi ba. A ce mun ga idan ta kewayo mu ga rana, idan ta juya mu ga dare, da kewaya da ta ƙarfin ce za ta kewaya wannan jazibiya ɗin nan. Ba kullum bi falakin ya zo, kowanne yana tafiya, kuma ikon Allah duk da wannan ƙarfin ba za ta jawo duniyar mu ta manna a jikinta ba. Allah ya hana, Allah ya kare. Kuma ba za a yi fashan kwai ba da wancan tauraron da wancan tauraron. Wayan tauraron suna, amma dai waɗannan wanda bare mu wanda duniyar nan mu yan bayan Allah, kalibin Allah muke ciki, bayan da za a yi wani ya zo ya make ko kuma mu je mu make wani, kila ko sai kiyama ta yi kuma da yawwa idan shamsu ko ya rabuwa idan nujumin kadarar wa idan ta wannan lokaci ne za a yi ta fashan kwan waɗannan abubuwa kuma. To wannan kuma dama sun gama ma aiki ga baki da. To kullum fi falakin ya kowanne yana tafiya akan falakinsa. La shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamara wa lal laylu sabiqun nahar. Bayan da za a yi rana ta zo ta karo da wata, ko ba ai watan ne ma ya je ce zai karo da rana kan, bayan da za a yi haka, bayan da za a yi daren nan da tsarin su ya canja ga baki da. A'a, sai dai duniya ta daina tafiya, ko wannan ta daina tafiya, su ba su daina tafiya ba duk ga baki da. Wayannan tafiyar duniyar da fitowar daren da zuwan rana din da zuwan dare din da zuwan rana din, wannan shine zamani, wannan shine kirge-kirge kuma da kaza kaza. To kuma wannan duk shi yake tsofe mu ga baki da, shi yake jima akan mu malam. Yanzu tun kana kyakkyawan saurayi da daga kuma ka so makantarewa tsohon wata rana ma abin da ya gashi nan kusa bil kalbi duk ga baki da, su suke tsofar da kowa daga baki da. Su ba kullun sababbi ne, jadidai ne ba, haka ake cewa kullun dare sabo ne in ya kullun rana sabuwa ce ga ta nan ta bullo duk gaba gida. Haka kuma wanda suke kewaya a kansu su kuma ya tsoge su duk gaba gida. To وما جعلنا لبشر min qablika kulla wa ma ja'alna li basharin min qablika kulla, ba mu sanya dawwama ba ga wani dan adam kafin kai ya rasulullahi. Nazalat, wannan aya ta sauka da maqalal kufari, yayin da kafiran maka suka ce nastarihu faqat wannan to abin da yaki ci yaki ai hakuri, ba mu kare shi dai har ya mutu mu huta, ba ga mu kare shi ya mutu ma huta duk gaba ki da. Wani muhimmin Muhammad da mukale Muhammadu dinna so bai mutu wata rana dai ai zai mutu dai ko idan ma ta istarana in ya mutu ma mun huta duk gaba ki da. Da sai Allah ya ce to da na ce ba zai mutu ba ne. Wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khuld, ba mu sanya ga wani dan adam ba min qablika kafin kai al-khuld a ce ya dawwama. Da wani zai dawwama da Adam ya dawwama, ina Adam yake, ina kaza duk babu duk gaba ki da. Al-baqa'u fi dunya, wa zuwa a duniya laysa li ahadin, babu ga daya, la lil anbiya wa la li ghayrihim, ba annaba ba ko wani su. Akwai wa'ansu daga cikin bayan Allah duk ba su godo ba, wannan nadiri ne, nadiri ba shi da hukunci, ba nadiri ba shi da hukunci. To wa'anda dai suna nan gaba ki da, amma wannan su ma kuma zuwa wani lokaci, wannan nadiri ne, amma ba wani wanda aka ajiye cewa ya dawwama. أفإن مت فهم الخالدون. To yanzu da suke so ka mutu ya Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yanzu in ka mutu idza qabilna, idan mun yadda ma annabi Muhammadin ya mutu, cewa annabi Muhammad din zai mutu sallallahu alaihi wa sallama, humul khalid, to su dawama za su. Ai abin da kai ba zai same ka bane in ya samu wani za ka yi munna, amma abin nan kai ma yana nan kanka, to ai ba munna. Ka gani ko menene suke cewa babu shamata a cikin mutuwa, ba dariyar gangan ku, ba dariyar keya a cikin mutuwa, kai ma tana nan a kanka duk da baki da.
ba addu'a mutuwa ga wani. In kai ma addu'a ma ya kai din zauna ko shekara nawa kai dai kai ma tafiya za ka to ji kana ashe dai kyale shi ma ya ta abubuwan sa lokaci yayi da a ce kai ba za ka mutu bane to shikenan menene man sarrahu aw gadahu mamatu al anbiya wal awliya qad matu ko wanda wata mutuwa wani ta farin cikar da shi ko ko mutuwa wani ta bakin cikar da shi to ya tuna da annaba da an golai waliyai sun mutu to sai ba kuma zai zauna duka ba gida ko ai shikenan wasu ma ba su da wani ba halin kubbaru ba kuna su kafiran da suke so Muhammadin ya mutu sallallahu alaihi wasallam za su dawama ne da mutu Muhammadin zai mutu sallallahu alaihi wasallam walakin ya mutu na aidan su ma din za su mutu mata Abu Jahal kuma ikon Allah ma masu jiran ma ya mutu ma duk gashi nan kuma su suka zo kuma suka kare kafin shi Abu Jahal din da yake faɗa wannan ne yake so manzo Allah ya mutu ga shi aka fara girbewa ranar Badar sai da manzo Allah ma ya ƙara wajen shekara 10 ma kafin sannan ya tafi to kuce da wato Abu Jahal din mata Abu Jahal qablahu yawm Badr Abu Jahal ya rasu kafin manzo Allah din ranar Badar kullu nafsin za'iqatul maut ba ma annabi sallallahu alaihi wasallam ba ma kafiran ba kowaye ma mai dandanan mutuwa ne shehu radiyallahu anhu adam yake cewa ana cewa ba Abdullahi bayar radiyallahu anhu baila ta kare da Abdullahi bayar ya tafi Abdullahi bayar ya zo ya tafi ana cewa in ba malam tijani baila ta kare man tijani ya tafi har Ibrahim din ma zai tafi kuma baila ta zauna to ga yanzu dai mai addinin ma gashi ya koma wajen Allah amma addinin bunƙasar da ya yanzu da bunƙasar wancan lokacin ba ne bi ai kawai ka bari in gaskiya ce ƙarya kin za ta razanta ne in gaskiya ce ko ba a hannun kowa take ba a hannun Allah take illa wa'yansu su san ni'ima ce zamanin su ko zamanin wani abin ya fi haɓaka zamanin wa'yansu ma sakaci ko zamanin abin ya ƙasa duk gaba ɗaya amma dai abu lamarin a hannun Allah yake to kullu nafsin kowace rai ma za'iqatul maut ne ɗanɗanon mutuwa ce amma nafsin za ta mutu a ce ga wata rai in dai rai ce ba za ta mutu ba balan tukula Allah bai halicci wannan rai ba kullu nafsin kowace rai za'iqatul maut ne ɗanɗanon mutuwa ce duk duniya a nan duniya wa nabluukum bish-sharri wal khayri fitna wa nabluukum za mu jarrabe ku nastadrikum za mu jarrabe ku bi sharri da sharri kafaqari kaman talauci kaga sharri ne wannan ko wa ginan wal khairi da alkhairi wa ginan da kuma wadata za mu jarrabe ku da talauci za mu jarrabo yansu da wadata duk dai jarraba ce ba wani daɗi a ciki in talaucin ne an jarrabe ka da shi ne a ga kayan haƙuri in kai haƙuri shi kenan ka ci jarrabawa in wadata ce ma jarraba ka a kai ka gode in ba haka ba kuma ka ɗanɗana duk dai ba wani abu ne mai kyau ba a ciki amma dai Abdullahi bin Abbas ya ce dubara dai wadatan ko kuma Allah ka datar da mu a cikin godiya to wasu kumin wasu hatin da rashin lafiya da kuma lafiya din duk dai jarraba ce gaba gida rashin lafiya jarraba ce a ga kayan haƙuri lafiyar ma jarraba ce a ga kayi godiya amma kai ne lafiya ba wani abin ka tada karan hanci bane duk ba naka bane Allah ne ya jarrabe ka da shi kai ma jarraba ce ka san akan jarraba kai ma mara lafiya ka yi haƙuri jarraba ce Allah ya ma kuma a ga za ka yi haƙuri fitnatan dukkan su jarraba ne dinan zura domin mu gani wato na tabbatarwa ga ce a tasbiruna za ku yi haƙuri wa tashkuruna gode wa Allah amla ko ba za ku yi ba wa ilayna turja amma dai duk zuwa gare mu za a dawo dama shi jarraba ce aka hanyoyi ne waɗannan duk gaba ɗaya za a dawo wanda ya haƙuri mu saka masa wanda kuma ya gode shi ma mu saka masa wanda ya ki haƙuri ya zama ga wahala a duniya ga wahala a lahira Allah ka kiyaye mu wanda ya ki godiya kuma to ya dan dai sha dan rumo kaɗan a duniya amma kuma ya ɗanɗana ta lahira kuma ta fi lafiya yanzu malamai suke cewa cikin karatukansu annabi Sulaimanu aminci Allah ya tabbata a gare shi annabin Allah ne amma Allah ya bashi sarauta da dukiya da mulkin da ba taɓa ba wani ba a cikin annabawa duk da ya gode amma ranar tashin kama sai duk annaba sun shiga aljanna sun yi shekara 500 na lahira sannan shi zai shiga shi ko yana hanya da ya ɗanɗana daɗi a lahira su a duniya zuwa su ɗanɗana ba duk annaba sun shiga aljanna shekara 500 na can sannan Sulaimanu zai shiga
sai mu ga shekara muna so da ba mu ya Allah ka samu gode ya gani ko dai an tsayar da kai a hanya dai talaka ya dan more na shekara da ya shiga wani mutum ya zo wajen fara mutane ya ce roƙon min Allah ko irin falon nan na kan samu a lahira a da shi me zaka yi da wannan falon ga aljanna cikin dure ce a dai aka ba ni ko falon nan ba duka dai aka ba ni ko falon nan ba duka ya isa duk gaba ki da to kuma sannan zuwa wajen mu za ku dawo fannu jazikun sai mu saka muku da abin da kuka yi wa idza ra'aita allazina kafaru in yastakbirunka illa huzwa wa idza ra'aita allazina kafaru idan allazina kafaru wanda sai kafirci suka ganka ya rasulullahi in ai ma ya takibunaka ba sa rufanka illa huzwa sai ma hazu'an abin yin izgidi ya kuluna ga abin da in kafirin an gama Allah bai azunguri sai azunguri juna kafin shi wai ne kaza ka wannan dinnan la yalquna kama ay tarara ma kaman aka da kai kaman ma sa aka da shi da gidansu duk gaba gida sai ai ta izgili me suke faɗa a izgilin aha sallasi yazkuru alihatakum bi zikrir rahmani hum kafirun sai kai suna cewa mahazo an bi suna izgili da shi kuma suna cewa a hazal lazi yanzu dan wannan dinnan shine mai faɗa mai zazzagin iyayen gidajen nan namu kai wannan ya shiga tsaurin ido kai wannan kaza a ali hata shi ne mai aibata wato gumakan nan su ba sun manta wa hun bi zikirin rahmanu ka to ai an yi daidai a je ma ya yi haka to su ba su kafa cewa rahmanu ba ko ba su yi mai da nono ne su sun kafa cewa rahmanu su ba a yi izgili ya zo sai wanda ya kafa cewa gumaka ne ya zama abin laifi su da sai kafa cewa gaskiya ba su ne masu babban laifi wasu wanda ya kafin cewa ƙarya dama kafira ce shehu mu shehu hadi radiyallahu ta'ala anhu mu da ko shehu mu shehu hadi ya zo ko babban ne mala aka dama wa kula da nono danyen nono mala ya sha abu shi kenan shehu sai bacci ya kama shi da azhar bayan an yi sallar na azhar da asar ta yi aka ci ai shehu na kwanci ai ba ya ai sallah ai tashi da asar litin ya kai ta ai sallah ta shi wannan abin da muka bani wanda ya sa jiki abin da ya sunansa aka ce fura yake kabura da sunanta fura yake kabura kabura to ka gani dama ai gumakan kabura ce kawai ba ka gani dama kabura da manzo Allah ya kafirce gumaka gaskiya yayi daidai amma su suka kafirce rahmanu ba ai su ne ma da suka tabe duka baki da wanda zikirin rahmanu wani kafiruna su ga sun kafircewa da ambatan ubangiji ar-rahman ne jin kai din nan bin rahman wastahza'u sun yi izgili bin rasul da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama qalu kuma aya mai zuwa ta zo yayin da suka ce da manzo Allah ajilul azabi wai mu azaban da kake ta faɗa har yau da ta ki sauka ta zo yanzu duka baki da na hannu ista'ajjalna al-azab mun ma gaggawa ta ma inda ga sai kake zo mana da ita yanzu shi kafiri an-nadru bin al-haris shi na zuru bin al-haris ba shi ya zo bai ce da manzo Allah in kana hadha huwa al-haqq min indika Allah daga hannu ya Allah in wannan addinin da wannan abu da Muhammad ya zo shi gaskiya ne da wadanka fa amdir alaina hidayatu imana ruwan zuwa yawitina bi min as-samai daga sama yawitina bi azabin ali ko ka zo mana da azaba mai tsanani jiba ba dan akwai ranar da aka shirya za a kama shi maimakon ya ce in gaskiya ne Allah ka shirya da mu Allah abin nan in gaskiya ne to shi da mu Allah a'a in gaskiya ne imana ruwan duwatsu kuma gaskiya ne ba dan ba a shirya za a halakar da ai da akwai wata da ta haka duk da baki da Ma'awiya ya zagi wani mutumin Yaman kun sarauta mace a kan ku Balkisu kun ce wa lamuri ilaiki kaza kuwa ya ce sarki akwai wa'anda suka kowautawa da suka ce Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama' akwai mahaukata irin wanda suka faɗi wannan ya san iyayensa ne suka faɗa sai ya rama to haka suka faɗa in shi na zurubin al-haris Allah ya kale shi na zurubin nan ya yi sharri da yawa shi yake zuwa Sham dan kasuwa ne shi zai tafi Siriya ya je ya siyo duk tatsuniyoyi irin wannan littafi na wasan Hausar da na wasan Kwaikwayo duk ai ba tun yanzu ake wannan ba
can wato ruma su suka riga irin wannan ya je ya siyo duk littafin tatsuniyoyi da abu sai zai ce dama shi ma Muhammadu nan tatsuniya yake karanta mu kullum to ni ma gashi na je na zo sai kuma a taru gabansa a maka gaba ɗaya a taru kuma ya ta karantawa dan ya kawo da kai da karantar da Qur'ani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai to shi ma gashi yana yi kuma shi ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan Allah ya kale shi saman za ta yi ma yanzu ba sama ce za ta yi ma ruwan duwatsu ba ƙasa ce za ta yi ma ruwan takobi sai ranar Badar aka kama shi akan ayyawa manzo Allah ya ce a daki wuyansa ƴaƴa na ba manzo Allah ya ce wuta na ba su kada wa ka ba wa ƴaƴa na manzo Allah ya ce wuta wani ka ci ne su mutum ya ta izgili bai san ina ranar da za a haɗu ba to wani yana daga cikin da ya gaggawa dan adam duk gaba gida to suka faɗi wannan to sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce me ومن الإنسان min adalla an halicci dan adam dai daga gaggawa saboda gaggawa dan adam ko kai ka ce ma daga gaggawa aka halicce shi dan adam al-insanu dan adam da kasarata ajlihi da saboda yawan gaggawansa fi ahwalihi cikin halayensa duka ka annahu kulika min kai ka ce an halicce shi ne da gaggawan nan to سأريكم آياتي فلا تستعجلون Allah tabaraka wa ta'ala sa'urikum ayati ku masu gaggawa zan nuna muku ayati lokacin faruwa azaba kan ku gaggawa inna Allah yumhilu wa la yuhmad Allah yana dakatawa amma bai kyale ba astaghfirullah inna Allah yumhilu wa la yuhmad Allah yana dakatawa amma bai kyale ba me yasa muke yin gaggawa mu yan adam saboda abu biyu saboda mun san muna da ƙarshe mun san mu ba da wamammu ba ne mutum ya yi ma laifi roga gaggawa kake kan je mutu ban rama ba to lalle ba rama ko kai ya mutu shi ban rama ba tunda baka san lahira ba kai kan mutu ban rama ba ko kai ya mutu shi ban rama ba duk ina wannan a wajen Allah Allah bai gaggawa a haukanmu ma idan an mutu an je lahira an fi kusa a haukanmu ko haukanmu an je lahira ne aka fi kusa da Allah akan duniya din a haukanmu duniya da lahira duk waɗansu gidaje ne guda biyu duk ɗaya ne a wajen Allah tabaraka wa ta'ala illa dai an bar duniya nan gidan yin noman an bar lahira gidan cin abin da aka noma din ne amma duk ɗaya wajen tarayya da Allah tabaraka wa ta'ala yadda ya dace da shi domin haukanmu sai mu ga an mutumin ma da ya yi sharrin ma ya mutu ma ba wai ya tsere ba ne a haukan ma sai mu ga to yanzu ma ya je inda za a kama shi daidai da duk gaba ɗaya to amma mu yan adam ba wannan idan mutum ya mutu ya tsere ma idan kai ga mutu ya tsere to kuma ko mutum ma ai shari'a ta nuna mana duk ba haka ba ne in mutum ya cuce ka ko kai ka mutum ka bar shi har yau dai abin yana nan a kansa za a gwada ladansa na aiki ga baki da yake ta yi sallolinsa sun zakokinsa su waye duka baki da a kwashi ya adadin abu a baka kai tafalisi kenan ko idan wa'annan ladan da waye ji ya kare ake ma kana da zunubi ko kai kuma a ebo zunubin ka a zuba masa kaga har yau dai bai sha ba duk ga baki da wannan shi yasa to wannan gaggawa ta dan adam shi yasa Allah tabaraka ta ce a zan nuna muku kaina zurubin al-halis zan nuna ma ranar azabar amma ba yanzu ba zan ma ruwan dutsen ba ta yada to wai ga mai mutiya to ba gashi mun ce in gaskiya ne sama ta zubo da wuta din ba gashi ba ta zubo da komai ba ita rana za ta zubo sai gashi an kama shi ranar badar kuma yana ihu da wakil manzon Allah ya sa a dille man kai sai na Ali ya sa ta kobi ya sare maka aka azaba da ta wannan ai azaba ta sauka to zan nuna muku lokacin faruwa azabar bil azabina la tasta'jilu takwi gaggawa in tazu ku dakata satarauna za ku ganta fa'arahumul qatl sai Allah ya nuna musu kashe su da aka yi wa badar ranar badar duk da baki Allah ya nuna musu to dan haka ya zo kila wannan aya tana zulubin al-haris din ce ko kuwa duk dan adam ma jinsin dan adam ma an halicce shi akan gaggawa saboda babansa Adam shi ne farkon wanda ya fara gaggawa an zo wa busa man rai
rai ya shiga ta hancinsa ya zo cibiyarsa ya zo kwakwasarsa kawai zai miƙe tashi a ce da tsaya ta cijo kai ke za ba a gama busa ran a kafa ba da haka tun daga nan da kafa abubuwa suke shiga ta mutuwa da kafa take fara daga ba haka mutum da ya ganta ta sama ya tashi ya gudu to kafa za ta fara kamawa inda ba ma tashi din ma a rubuta da baki da to wannan kenan kuma adamu kai da kake cikin ni'ima din nan alayhi salatu wassalam da waye ibrahim ya zo ya yaudare ka ka nemi wani mulkin la ya bula wani mulki da ba zai kara duk mulkin nan da kake ciki kai gaggawa duk gaba ke da haka yake cewa yana nasiha ga 'ya'yansa duk abin da su dan yi tunani na awa ɗaya tukun yace da ya yi tunani ko da na awa ɗaya ne shi ma bai afka cikin wannan abu da yake faɗa ba to wannan kenan sai kuma dan adam kalifan Allah ne tabaraka wa ta'ala Allah ya sa haqaiqu da raqaiqu da daqaiqu da kaza duk a cikin sa inni ja'ilun fil ardi khalifa duk da wannan abu da aka sa kowa ba zai wuce abin da aka sarauta shi akai ba da abin da aka amma kullun a gaggawa muke fada akan mulki fada akan duniya fada akan so muke da sai mun kwace ta ne so muke da sai mun tara ta ne da ƙarya da gaskiya da kisa da wane ne duniya daga cikin gaggawa ta dole amma kuma da wannan gaggawa ba za ka shiga abin da Allah ya rubuta maka ba wannan kenan haka kuma suna haske din ma su kalibobin Allah ma kowa ko so yake ni ne wani ni ne kudubi ni ne kaza ni ne suna nan a jikin ga ya hakuri tafi a hankula sha ma'arifa sosai ka samu shi ke za a kai sha ma'arifa sosai duk da baki da a Allah ta fara ko kuwa kai muridi yanzu da ka zo ka kama lamarin halalar Allah kuma ka fara zikiri ka fara kuma gaggawa yake yanzu fata yi yanzu Allah ya ci a kakkai gaggawa tsan za ka samu fata yi abin diya nan jikinka ba a wani waje abin zai taho ba abin diya nan a jikinka dan adam din nan da ma mai da abin gaggawa ne ma sai a ce duniya ita ce mai gaggawa duk gaba ɗaya saboda ita ce da duniyar da komai aka yi ta a kwana shida duniya gaba ɗaya aka yi ta a kwana biyu kayayyakin cikin da aka yi shi a kwana hudu da duk gaba ɗaya amma dan adam kuwa sai da aka nika shi na kwana 40 kasarsa kaban sai da aka tsuma shi na kwana 40 ya zama dandan kuwa ya bari sosai ya sai da aka nafa kowace 40 din nan shekara ce fiye da 1000 na kwanakin Allah kaga wajen 40,000 sai da aka nika shi fiye da 1000 duk abin da ke saman bakwai da ƙasan bakwai sai da aka hotonsa a jikin dan adam yadda ya zama ai kaga can duk a tafsiri an kawo wannan yadda ya zama dan adam din nan shine alamus sagiri duniya karama dan adam kenan duniya ce gaba ɗayan ta katana kowane dan adam kuma wannan kafiri musulmi waye mulhidi kaza to bare fardul jami kuma fardul jami wanda shine ka'abar da ita ce asalin duniya din da baki da ko kuwa shine na daga annabawa na daga ma'aika na daga kaza ko kake yi gaggawa kawai kai dai sha ma'arifa sosai Allah ya ce kake yi gaggawa ne duk da dai da gaggawa haka abu komai a hankula kowa ya nema arzikinsa a hankula kowa ya yi sarautarsa a hankula kowa ya nemi mulkinsa a hankula ba sai da makirci ba ba sai da kashe-kashe ba sai da zage-zage ba kowa ya hau darajarsa ta duniya din da ta lahira din da ta cikin Allah din da ta cikin ɗariƙa din da kowa ya bi a hankula kowa Allah ya hore ba kullum fi falakin yasbahu kowanne Allah ya dora shi kan hanyarsa kuma ba abin da ya sai tare sai ya hau duk gaba ɗaya kuma gaggawa nan ba za ta sa ka hau lokacin ka bai ba rashin da kuma ba ka sa a ce baka samu abu ba ko ba Allah ya yi kaza kaza da haka manzo Allah ma yace duk gaggawa ma daga shaitan ce sai yar kaɗan in yarinya ta kai aure a yi mata ba kuma wai a ce yarinya ya karama ba a'a in mutum ya rasu aka tabbatar gawa ce ya rasu in dai ba wani ake jira wanda dole sai ya zo a yi ba shi kenan abin ne shi in kaza suna na wa'anda ba za amma ba ka duk gaggawa rikici da sai ka zo kai nadama a cikin ta duk gaba ki da
ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. سأريكم آياتي zan nuna muku ayoyina ai mawaidu ko alƙawarukan lokacin sauka azaba ba la tasta'jilu na kakku yi gaggawa din in ma ku alfan ne in ma ku wani ne kuma sarbihi mu ayatina bil afaqi wa fi anfusihim ko hatta yatabayyana lahum annahu al-haqq aw lan yakun bi rabbika annahu ala kulli shay'in shahid wa kai gaggawa ko mai na ko wanne kaza an ce sarbihi mu ayatina duk Allah ne mai yi tabaraka wa ta'ala kuma zai nuna musu to ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. ويقولون سنة cewa متى هذا الوعد washe ne wannan alƙawari bil kiyamati da alƙiyama mu an dame mu da cewa kiyama za ta zo kiyama za ta zo washe ne wannan alƙawari da kiyama din in kuntum sadiqina in ku masu gaskiya ne biya a cikin sa law ya'lamu allazina kafaru hina la yuqfuna an wujuhihim an-nara wa la an zuhurihim wa la hum yunsarun. wai da suka ga gawar kiyamar me suka tanadan mata ai aga shi wannan sahabu manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mai dabara mutum yanzu ya tsira manzo Allah yi kokoro manzo Allah ya ce kai lafiya ya rasulullahi so nake in ga more saboda na san in kiyama ta tashi kai kana matsayin ka ni ina matsayina Allah ya almaru ma amana shi kuma wani ya ce wai ya rasu shi ko gaggawa ko shi ne kiyamar nan manzo Allah ya ce bai ka tanadan mata yace wallahi ban tare da kowa sai san Allah da san ka kai to almaru ma man ahabba to su ba su da san Allah din ba su da san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba su da wani aiki da suka tana da wajiyar a kuma suna gaggawar wai washe ne kun yi alƙawari ba ta zo ba kun ya Allah tabaraka wa ta'ala yace law ya'lamul ladzina kada kafiran nan sun san hina la yakufuna ranar kiyama rana ce da ba za su iya kare azaba ta gaban su ba za su ta gaba ba su iya ije ta ba an wujuhihim an-nar ba su iya ije wuta ga fuskansu ba nan in abu ta so ma za ka iya sa hannaye ka tunkuɗe ta gaba dan ka fuska da ba ita aka fi tsarewa saboda ba ka so abu ya taɓa ko ina amma ban da fuska iyalin ka ma ka sa su baya a kai abu ya taɓa ka ban da iyalin ku ba su ranar tashin yawa ba su iya ije wuta ta gabansu ba gabarin fuskansu wala an zuhurihim ba za su iya ije wuta kan ta taɓa su ta ba bai mutum ma bai iya kara ta gaba ba ina kuma ta baya bai iya kara ta gaba ba wala an zuhuri wala ta bayan su annara ba su iya ije wuta ba wala mun saruna kuma ba wani wanda zai zo ya tsaya musu ce tunda ku ba ku ga wani barin kare mu ba wanda zai musu haka ba wanda yamna una min ha zai hana su da gare ta bil kiyamata a ranar ta shi kiyama to in haka ne me ya gaggawa duk dai yana daga cikin gaggawa na adadin da ya san kiyama shan ya zai amma ga shi a gaggawa ta ake dan izgili dan ji da kai a ga ai wannan ya faɗi wani abu mai kyau a san kyau ya kuka ma duk gaba gida to بل تأتيهم بغتة فتبهتهم فلا يستطيعون ردها ولا هم ينظرون. بل تأتيهم بل لا تظلموا القيامة قيامة تأتيهم لا تظلموا بغتة أرادي ba lokacin da suka shirya ba ko dai wancan babban kiyama bata zo ba annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya mamata da kamar kiyamatu ko duk wanda ya mutu shi kan kiyama su ta tashi to me gaggawa da duk wanda suka bar wannan kiyama su ta tashi ba kiyama su ta tashi tun da sun riga sun mutu za ta zo musu baktatan arabe fatam hatuhum tuhayyiruhum ta dumauta su ba da yastatiuna radda haram da ba su iya juyar da ita ba wala hum yunzaruna kuma ba za a yi haluna a dakata musu ba da tawbacin dan su tuwo ba za a yi musu wannan ba aw ma'aziratun ko su ba da wani hanzari duk ba za a yi wannan ba wa hazihi wannan magana tasbiyatu ban hakuri ne din nabi sallallahu alaihi wasallama ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan magana za ta zo gaba Allah ya ga manzon Allah ne dan ya bashi hakuri kuma ya dan sanya ma manzon Allah a cikin hakuri yake annaba da ma'aikan Allah za su casu har su ɗauke himmarsu daga halitta ke ni ba ruwana ma da kowa sai Allah Allah ce yawa haka nake su mato sannan sai Allah ya cika saboda in suna kallon halitta ba su iya shiga hadaran Allah ba so kake ka burge wani ba ka shiga hadaran Allah ba a'a tsoron wani ba za ka bi alheri ba ka shiga hadaran Allah ba sai ka ƙeru ka wa'ala ka gurzu yadda ka zama ba tsoro ba so a gabanka ba ka so kai da wanda zai amfani da rashin sabi ya zama daya ba dai Allah ka taso ba
kaga sar Allah ne mai yi kawai, ni ba ruwa na ba da kowa. Wannan fannin masu alheri ake faɗa ba, mutum ya je sharri ya ce kuma ba ruwansa da kowa ba, a kana da ruwa da kowa ba. Wajen alheri to sai annabi ko wali sai ya kai ce ba ruwana da kowa tun da lamarin Allah ne wallahi zai yi, wanda ya ga dama ya yi abin da zai, sai Allah ya ce to ma dalla yanzu ka isa, ko kuma sai Allah ya cika ka da hadaransa, sai Allah kuma ya dawo da kai ya sa ma haƙuri, ya sa ma kuma ƙarfin wannan tauhidi. Kai yanzu kana yi ne don Allah, ba ruwanka da mai yabo, ba ruwanka da tsoron mai zargi, kana yi ne don zatin Allah kai yanzu. To haka annaba suka, wannan sune shugabannin waliyai. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk abin nan da yake me ya ga ammunsa, me ya ga Abu Dalib, yace wallahi da za su sa rana a hannuna na dama din nan saboda tsabar zabinta azabarta ta zama a hannuna na dama, su sa wata a hannuna na hagu din nan saboda tsabar sanyin ta, shi ma sanyi ai azaba ne, ya zama hannuna na dama rana hannuna na hagu, wallahi ba zan bar lamarin nan ba, ko dai mutu ko ko Allah ka cika kayan. Sai aka san makara, kowane magajinsa sai ya kai haka, cikin gaskiya ba a gane ba, cikin gaskiya ba kan mutum ya gaya a cikin sharri, cikin gaskiya ba sai ka kowa ya zama haka cikin gaskiya, sai ka zama wallahi za a ɗora rana a nan a ɗora wata, wallahi ba zan bari ba, ko dai in halaka na san na biya abin da yake kai da ba lamarin nan ba hannu yake ba hannu, amma izini in na annabta ne ko izini na mukaddaranci ne gashi duk na da shi, ba zan bar lamarin nan kuma akan gaskiya ne, ko dai in halaka ko ko Allah ya tabbatar da shi sai a dan samu a kaɗan, sai ka kai nan za a dan samu ba, an ba ka na kuma ba ka samu ba, kuma ba ka samu sai a dan samu a kaɗan. To yanzu manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine shugaban nan wajen sallallahu alaihi wasallam, bai damu ba, yanzu ga an jajjefe shi a sake ba kaza ka, amma yana Allah in dai ba kai fushi da ni wallahi la ubali, in dai Allah ba kai fushi da ni wannan abin ya same ni, duk za a ga abu ya same su su magadan da annaba ga sa ko koko ni na takaita ne, ko wani abu na yi wanda aka yi haka, amma ba wannan mutanen suke kallo ba duk gaba gida. To an gaya manzo Allah dai za a dan sai ya amara da kuma sai a dan nuna ma wani abu na sai, amma dama ransu a sanyi yake, ransu a sanyi yake dama duk ba wannan a gaban su. To وقد استهزئ برسل من قبلك فحق للذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون. ولقد حقيقة والله استهزئ برسل من قبلك يا رسول الله يا حقولي an yi izgili da annaba ma kafin kai, haka aka dinga wa ba kai kadai ake wa wannan ba, duk annabawan da suka zo ma sai da aka yi izgili da su, kai ma magajin manzo Allah din sai ba kai kadai ake wa wannan ba, duk gaskiya magada da suka zo sai da aka yi musa, mun gode Allah ma mu'jizan manzon Allah din sallallahu alaihi wasallam da karamar wannan zamani na gausi da muke ciki, sai dai azabin sai dai a cutar baka, amma yanzu ba wanda zai zo ya bige ka a zahiri kuma ka ce tura sun zo duniya, wannan mulki na tura da kaza ba su yadda wani yanzu ya taɓa wani ba duk gaba gida, amma me ba yi ba, an kashe annabawa an kashe magadan nasu duk gaba gida. Bai haƙuri ya Rasulullahi ba kai kada ake wannan ba, an yi izgili da annabawan da muka aiko kafin kai, ma'aika da muka aiko da su kafin kai ya Rasulullahi, idan su haza bika idan sun yi izgili da kai fasbir ya haƙuri ya Rasulullahi, dama ai dum ala sabar da wama akan haƙuri din, mutum ne ba kwanka yana cin abinci ka ce ci malam a cika abari da amma na ci yake, ma'ana ya Rasulullahi da wama akan haƙurin nan naka, kama sabarar rusulu kamar yadda ma'aikan nan suka haƙuri kablaka, daga dustun zai abiya su ma an yi izgili da su kablaka kafin kai, haka sai nazala ya sauka billazi na sakiru min wanda suka yi izgilin da su ma kanu bihi yastahzu, abinda suka yi wa annaba izgili da su ya samu, dama wallahi kuma karu sai ila bi ahli, duk abin da kai wa wani dan izgili kanka zai dawo, ai kai ne kanka zai dawo, kuma ko mu dade ko mu tuna, ai Allah ya ce ma kan bi gaggawa sanurihim ayatina fala tasta'jilu ko mu dade ko mu tuna lamarin zai dawo. Da yawa duk wanda suka annabawa nan gashi nan a cikin Qur'ani da an gaya mana, annabi Nuhu alaihi salatu wasalam sun je musulunta din ba abin da suka sun yi izgilin, Allah ya ce kera jirgin ruwa ka tsira a ciki kai, yanzu yana kira to aka zo kai
a sun ta najara ba da ma kun ta nabiya a kuma menene najar kafinta aka zama goma da wannan ma ya bi da aka yi ta ƙaryar kai annabi yau kuma an ƙaƙarar mutumin ya koma kafinta kuma ya ce bi da in ta suka rumi na suka rumi kamata ku ta yi ne ku ta yi zgidi ku ta dariya ranar ramawa za ta zo Allahu akbar Allah ya gaya mana ko ba karama a nan duniya za ka karama a lahira za ka rama a lahira alal araiki yanzu kana kan gado a aljanna gashi nan suna kallo ana taiwa kafirai abu kuma suna ana yadda kafirai suke musu dariya anan su ma suna rama musu ana to wannan hikima ce da don haka wato duk mu shi Qur'ani dama kullun karantar da mu yake mu dawo cikin hankalinmu mu bi Allah mu ba wa bayin Allah lafiya kowa ya bi hanyar neman halaɗinsa ta lafiya amma izgili din nan sai izgilin ya dawo ne wawal azabu shine azaba haka zalika yahiqu biman istahza'a bika haka nan azaban nan zai sauka da wanda ya izgili bika da kai azaba za ta sauka gare shi kul man yaqlubukum bil layli wan nahari min ar-rahman tambaye shi kullahum ga ya musu ya Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam man yaqlubukum waye ya hafazu kun yake kiyaye ku ne bil layli wan nahari dare da rana min ar-rahman in ba ubangiji ar-rahman ba in ba ubangiji ar-rahman mai jin kai da yake kiyaye ku waye yake kiyaye ku ne min azabi daga azabansa in nazala biku in ya sauka da ku la ahada ba ɗaya ya fa'al zalika da yake aikata wannan ubangiji rahman ne yake aikata wannan wal muqadabuna la yakafuna azaban lahi sai dai abun mamaki wa'anda aka ce a tambaya din duk ba ruwansu da wannan yanzu kafiran ce ba Allah ne ke kare Allah ko karan farau wannan kare da ake sa ko ba dan gadi ko security ko wani ne kaza kaza to an yadda kai wannan din amma ƙayyid wata kalli wannan kan amma dai ka san Allah ne bai kare ba to shi wanda aka ce ya gaya musu shi ne mai amfani mumini shi yake amfani da irin duk abin da aka ce Allah tabaraka wa ta'ala mumini shi yake amfani da wannan wani yana ganin wannan duk da ya ci baya ne dai abin da aka gada ne kawai dai kaza to sai dai su wawal mukadabuna su wanda aka magana da su la ya kafuna azaban lahi ba sabin tsoron azabar Allah ligin kare lau akwai ma faufau ba su yadda da Allah ba ma ba su yadda da Allah ba duk abin da sun ce zamani ne ya musu daga za ka zata haka ma'ana wannan aya ma'ana ta ƙarshen kuma ma'ana wato mu ne da ake mu ne ku ka san wannan to ku daɗa dawwama akan haka ku daɗa dogara da Allah tabaraka wa ta'ala bal hum an zikri rabbihim mu'ridun wanda su da ambatan ubangiji su shine alqur'ani masu kau da kai ne ala ya tafakkaruna ba su fi ba sa tunani a cikin sa am lahum alihatun tamna'uhum min dunina am ai alahum wai suna da waɗansu iyayen gida ne tamna'uhum da take hana su abin da zai nuna na musu min dunina ba mu ba hallahum alihatun suna da wani ubangiji ne gairullahi wannan Allah da yake kare su ko yake hana su da abin da zai nuna na musu ba mu ne muke kare su ba la ba su da shi la yastani'una nasara anfusihim wa la hum minha yushabun dan su ce wannan itatuwa da suka sassaka gumakan nan da suka sassaka shine kan ayar makiya ce ayar ta maka ce da kuma ba wani wanda ya riƙe gunkin ma duka baki da in sun ce wannan in sun ce wa'annan gumakan ne wa'annan gumakan ne suka to ai su da kansu sallah yastabi'una ai al'alihatu wa'annan gumakan ba su da ikon nasar an su taimaki kansu ma wannan turarukan da suke sa musu da abu da kuda zai hau ya dinga ci ba gunkin da zai make shi kai yanzu kuda ya dame ka sai ka haka make shi da hannunka har su ba su iya makura kudan ba dai wanda bai iya kora kuda ma ya zai kora ma wani abu duka baki da ba su iya taimakon an fusurin kawunan su ba al'alihat wayannan iyayen gidan jika din nan gumakan nan sai yasiruna ila nar wuta za su tafi kawai wala ya kadiruna ala an yansuru an fusahu ba za su iya taimakon kansu su ce mu ba za a shigar da mu ba su kansu yan wuta ne ba kai ba bi gairihin bare ina kuma wanda ya bauta musu ba su iya kare kansa su da kansa an ce su shiga to kuma bare kuma dan bitar da zai kuma sai da hawo ba abin da za su iya masa to bal matta'ana ha'ula'i wa aba'ahum hatta dala alaihim al-umur la yasaduna wato su kuma kan nasara an fusin taimakon kawunan su
sai siruna ila nar za su tafi zuwa wuta wala yaqdiruna ala an yansuru anfusahum ba su iya taimakon kawunan su ba kai ba gairihim ina kuma wannan su wala hum su kufarin kafiran kuma minna yashabuna ai ba za a iya kare su a tsare mana su ba yujaruna a tsare su a ce ai Allah ba za ka iya taba su ba ka taba Allah ina wannan ba za mu'mini ne idan Allah ya yawa annabawa izini su ce za su iya ce Allah a cece shi Allah ya yafe masa mala'iku ba su yi wannan amma gunki ka ina zai iya wannan yuqalu ana cewa sahibakallahu Allah ya abokance ka hafizakallahu Allah ya kare ka in balarabe ya ma dace sahibakallahu yana nufin hafizakallahu Allah ya kiyaye ka wa ajaraka ya kare ka ya kiyaye ka to don haka Allah ya ce walahun su kafiran minna yashabuna ba wanda yashabuna zai iya kiyaye su daga wajen ma'ana sahabaka Allah ya kiyaye ka sahibaka Allah Allah ya kiyaye ko hafizaka Allah Allah ya kiyaye ka to su kafiran nan ko la yashabuna ba wanda zai iya kare su daga cikin mu bal mata'ana bari dai mun ji yadda haula wa'annan wa aba'ahum da iyayensu mun ji yadda su dadi ne bima an amna alaihim mun je da su daɗi da abin da muka yi musu ni'ima hatta ɗala alaihim al'umur har suka yi tsawon rai Allah rayuwa a hannun Allah take Allah cikin ikonsa sai ya sa wani rayuwarsa ‘yan kaɗan ‘yan shekarun da ya a duniya ‘yan kaɗan amma alherinsa shekara dubunnai za a yi ana ci yanzu galibin waɗanda suka yi mana waɗannan kere-kere muke kai ko waɗanda suka rubuta waɗannan ilimai ko waɗannan limaman mazhabobi din nan waɗansu su duk ba tsawon imam mali yana daga cikin da yake da tsawon rai sosai a cikin shi shekara 80 a cikin su ana ga wani shekara 50 irin su waɗansu shekara 30 wani ma amma kuma sai Allah ya yi wa rayuwar tasa albarka ya kafa wani abu ko ya yi wani aikin da shekara dubunnai za a yi ana amfani da shi to aka ma yanzu duk wa'annan tura ma masu wa'annan kere-kere yanzu mai kwamfuta ɗin nan kan shi ɗan yaro da ɗan ƙarami duk da baki ɗaya bai fi shekara nawa ba amma shi Allah ya ba wa wannan irin ƙasaitaccen technology a hannunsa duk da baki ɗaya to wani rayuwarsa ‘yan kaɗan shi yana cewa kamar Abdulmalik wake ne wani rayuwarsa ‘yan kaɗan amma amfaninsa mai yawa wani rayuwarsa tili ta banza ba amfanin Allah ya kiyaye wani kuma rayuwarsa da amfanin da tsawon Allah ya mana ga amfanin ga tsawon Allah ya ba mu yawan rai mai yawan madadi Allah ya ba mu yawan rai mai yawan madadi duk gaba gida to shi kenan to akwai kuma wanda to duk ni'ima ce ta Allah ba karfin wani bane ba kaza ba ide za a ce ka dinga tsafta ka dinga kare lafiyarka Allah zai baka tsawon rai masu tallan ganyen shayin ata nan na cana suna zan tana sha za ka yi tsawon rai duk gaba gida to kuma su ma masu tuna suna cewa ba dan doyi da kura ba da dan adam sai shekara 1000 wai ba dan doyi da kura ba sai dan adam sai ya shekara da haka kasashen da ba kura din kuma ba warin da yawa duk suna gaggara abubuwa haka suna da kafar rai din duk gaba ɗaya to kuma daga Allah ne dai gaba ɗaya kowa dai ba zai shige abin da Allah ya rubuta masa ba to amma kuma Allah ya yarda ka dinga gyara lafiyarka sai ya Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam wani mutum ya zo ya kira shi a cikin yan daularsa zan yi auren ɗana gobe sarki ina so ka girmama muka zo liyafar da za a yi Annabi Sulaiman ya ce insha Allah ku zo shikenan aka je wajen liyafa aka yi rumfar sarki aka yi abin aka ajiye kayan marmari wanda na darajar sarki zai ci Suleiman ya shirya Annabi Suleiman alaihi salatu ya shirya da sai mala'ikan mutuwa ya zo masa kankaje ya ce lafiya ya ce an turo ni jiyan ɗauki ran angon angwancin kuma zaman makoki zai zama jana'iza zai zama Annabi Suleiman ya ce a ba za a yi wannan ɗayan hukunci na adam ba Annabi Suleiman ya zana da ba yana jira ya ji an faɗi mutuwa yana jira ya ji aka gama angwanci aka gama komai baban ango dan daula ne shi ma zai ce amma dai sarki dai ba a kyauta ba abinda aka yi dai da sarki ne amma wallahi ba a kyauta ba na ga ya ce ka kuma kayan alƙawari za ka zo kuma duk mun shirya ma kaza annabi sai ya ce kai da akata wallahi tallahi na shiryo zan tafi mala'ikar mutuwa
ya zo ya ce mun zai je ya karɓi ran ango amma yanzu faɗan ba da kai ba ne Allah a aiko mu mala'ikan mutuwa a aiko shi kai ya aka yi ita haka aka yi yadda na gaya wannan ba ma ƙarya wallahi rabbul izzati ce in je in ɗauransa na bar wajen da kuma wahayi ya zo ya kyale shi an ba shi ma tsawon rayuwa kaza na tambaya lafiya Allah ya gaya min cewa uban yaron ne da ya fushi ya gaba ka zo da wuri ba wani almajiri ya zo bara ya je ɗauko abincin da ya aje ma ibashi ita kai abincin sarkin ma za a ba sai Allah ya ji daɗin wannan abu ya ce to an fasa angon ya fasa mutuwa ba kuma an ƙara ba wa'yansu shekaru Allahu akbar sai da ma ne ce kai an yi ita kwarai da gaske wallahi da na gaje ba a zo kuma wani almajiri ya zo yana cewa a taimake shi da abinci tsabi da tsamin fushi ma na ce ni abincin kuma zan ɗauka ya haƙuri ne tsabi da tsamin fushi ma na ce to wallahi abincin kama zan ba almajiri shi ne na ɗauka na ba almajiri ce to kaji wannan abincin da ka bayar Allah ya ɗauke wa angon mutuwa kuma aka ƙara man rai to akwai irin wannan sadaka tana ƙara zaman rai tana ba ta fi ƙarfin Allah ba akwai can littafi babba an rubuta dama shekara 100 za ka yi a nan littafi ƙarami kuma an rubuta 50 amma dalilin da za ka yi wancan ɗarin sai ka yi sadaka kaza ko sai ka kuma Allah ya dace da kai shi kenan Allah sai a canja yamullahu ma ya sha'u wa yusabbihu wa indahu ummul kitab amma da a can ummul kitab an rubuta 50 to ko kayan duniyar nan ka sadakar kan da za ka san da ke ba to ne ma'ana mu ta yin tsafta din mu ta yin tsaron lafiya rigakafi mu ta yi ne ya shafe yan kwanaki kaɗan da ya rubuta ya ƙara ai hakan ba haka to me ma'ana addu'a insha Allah ka ba mu tsawon rai Allah ka shafe ko baka rubuta da ba mu kuma amfani mai lafiya mai madadi to su kafiran nan da suke abin nan ko da suke abin nan ko bal mata ana haula'i bari dai wa'annan da Allah ce ya haula'i wa'annan ko kafiran ma kowaye ma ya shiga haula'i in ya shiga haula'i an shiga uku kan kuma Allah ya baka tsawon rai gane ai makirci na ne ai iya wata dabara ta cin shi ma dai jarrabawa ne komai dai Allah yana so ka gode masa a ciki ko kai haƙuri a ciki ko ka tunani a ciki ka ɗauke girman kai kaga tsawon ran nan ba iya yaudarar ka bace ba iya kiwon lafiyar ka bane ba iya kaza ka kuma komai ni zan jifa dai kasa zai zo yadda ji mu mijin sarauniya din nan gashi nan tsawon rai wajen auren su ma wajen shekara nawa wajen shekara 80 gashi nan amma kuma gashi an tafi ya fi ga komai tsawon nan da ya tafi a zai to Allah yake cewa bal mata ana haulayi mun ji yadda waɗannan daɗi ne wa aba abin da iyayensu bima am'anna alaihim da abin da muka yi nima a gare su ta ƙara alaihim al'umuru har rayuwa ta yi musu tsaho fakitabbu bi zalika sai suka rubu da wannan أفلا يرون أننا جلد نقصها من أطرافها wato rubu da wannan afala ya rauna yanzu ba sa gani ne annana tilarda mun na kasudu muna nufar al'ardahu muna nufar kasarsu nan kusu muna wato tauye ta min adrafiha wato daga sasanninta bil fati rana fato makata ma manzo Allah ya zo biya kwace kasar ma duk da baki daya to yanda ga an kwace kasar ka ko in arzikin ne da kai ya zama babu ko in mai karfi ne kai ya zama babu lafiya ta zama babu za ka iya zura gudu da ka je duk inda kake amma yanzu sai ana kama ko sai kana dogara sanda sai kana kaza kaza haka ran ma za a karbi haka ran ma za a karbi Allah tabaraka wa ta'ala ya tauye kasar su bil fati da yin fatu makkata Allah tabaraka wa ta'ala yawa nan kusuha ba su ga kasar su bane muna tauye ta min adrafiha daga gefanta ko bil fatihi da yin fatahi a fahimul galibuna yanzu su za su dawwama kasar su ma bata dawwama bare su la ba za su dawwama ba a fahimul galibuna su masu rinjaye ne la annabi sallallahu alaihi wasallam annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam ashabu da sahabbansa su ne masu rinjaye ikon Allah wannan magana tana nan
yanzu ko sai mun ƙara karatu kenan bil fatihi da fato makka ta ala nabi sallallahu alaihi wasallam law nazaru da kafiran nan sun duba ko haulai din nan da sun duba annallaha yanqusul arda Allah yana tauye ƙasa la alimu annahum sayahliku za su halaka an akire da karshen su qala rasul sallallahu alaihi wasallam man Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna nuqsanal ardi tauyewa ƙasa din na huwa mautul ulama shine mutuwar malamai shine tauyewar ƙasa. To idan malamai din sun rasu ƙasar ta tauyu ko a ƙasar ba ta tauyuwa ba, mutuwar na cikinta shine tauyuwa. To duk yana faruwa yanzu wani bawan Allah yana waje za a ga wajen ya yi yarwa yana da faɗi. Muna gwada inda shehu ne yake da in ana tafsiri dan wannan waje in ka ga kofin da suke fitowa daga wannan waje wane ne ga wajen zaman wane ga wajen zaman wane ga wajen zaman wane ga wajen zaman wane, amma yanzu ko ɗan yara yan ƙanana ka jejjera ba za su wajen bai taɓa zai ishe su ba. Kaga Allah ya tauye wajen. To haka yi ma duk galibi za a ga da wani fili da ganin sa kake yi wani fili ne bai tan ai ya rashin wannan kut ko ba ai komai a wajen ba. Duniya dai ala ayi hali Allah yana tauye ta ko mutum yana da hankali ya iya fahimta ko mutum yana ba shi da hankali ya iya fahimta. Filin gidansu ma zai ga bayan da ya san shi da ba, filin unguwarsu zai ga bayan da ya san shi da ba, filin kaza bare mai albarkar wajen ko an ga wajen yana da faɗi albarkar wani ce wannan da an ɗauke wannan malamin da an ɗauke wannan albarkar shi kana sai wajen na yato su ma haka duk za a tauye su duk da baki da duniya tana tauyuwa. Ai har da shi yanzu tura su da kansu su ce yanayi ya yi dumamuwar yanayi kuma kafa'a ta duniya ta so karewa, duk abubuwan da duniya take nema ya so karewa, oxygen ɗinta ya so karewa, kana za su san ba da hukumiya ba ce kuma ma'ana ta so kusan za ta tashi kenan da duk gaba ɗaya. To haka ne Allah tabaraka wa ta'ala ya gaya musu cewa yadda aka tauye ƙasarsu yadda aka tauye jikinsu su ma ran gaba ɗaya za a ce su miko. An gaya wani bawan Allah Allahu Akbar, an ce wani babban sahabinsa ya rasu wani bawan Allah sai ce Allahu Akbar, in Allah yana so ya cire rumfa sai ya so ma cire durkokinta, shi ne ma'anar wa'azi. In ana so a cire rumfa ya so ma cire durkokinta duk inda karfin da yake kaza to ma'ana za a tumbuke mutum shi kenan zai a so ma tumbuke karfinsa da kaza to kaza gashi nan to قل إنما أنذركم بالوحي. قل يا موسى إنما أنذركم كذا إن مبركين بالوحي ده وحي من الله تبارك وتعالى لا من قبل نفسي بعد كينا ولا يسمع صم الدعاء إذا ما ينذرون. سيدي أسمع قرآن واتو أساتين كلا wato an ne musu gargadi din nan man kana asabma wanda ya zama kurma ne shi da ya sama addu'a bai jin kira idan unziran aka yi bar wato wa'azi ko litarkihim al'amala bima sami'u da barin su aiki da abin da suka ji min al-inzar na da gargadi nan ka summi kaman kurma ko kuma bebe shi kurma ai shine mai dan ji kadan shi kuma bebe shine din to bebe ne zai ji wani kira da baki an ce kurma ma wato ma da dan shaura kenan to ولئن مستهم نفحة من عذاب ربك ليقولن يا ويلنا. ولئن مستهم نفحة إذا عذاب وقعت عذاب كثيفة يكأما masatun ta shafe su min azabar rabbika na daga azabar ubangijinka la yakuna zaka ji sun so ya li tambihi ya wailana ya kai ta mu halakana suna ihu to ina kuma azabar ranar lahira dan wani bala'i ko na talauci ko na cuta ko yanzu cutar da Allah ya sako duniya Allah ya kiyaye Allah ya ba mu lafiya koran duniya ta ji tsoro ta kuma ya ta kaza wannan kaɗan ne a cikin rundunar Allah a'udhu billahi kaɗan da a cikin ina kuma na lahira da kai suna cewa ya halaka su inna kunna zalimin masu zalunta kanmu ne bil ishraki da tara Allah da wani wata kazibu da karyatawa bi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam wa nad'u al-mawazin lil-qist yawm al-qiyamati fala tuzlamu nafsun shay'a. Za mu ajiye ko za mu kafa wani ba'u
za mu wato kafa ko za mu ajiye mawazi da ma'aunai alkista na adalci zawatul adil masu adalci da yau kiyamati ga ranar tashi kiyama IP ai cikin ranar tashi liyar mai IP ai cikin ranar tashi kiyama za mu karkafa ma'aunai na adalci ba zalunci ranar inna Allah tabaraka wa ta'ala ubangiji mai girma daukaka ya sunu a amalar ibada zai auna ayyukan bayi yawmal qiyamati ran tashi kiyama iqamatan lil adl dan tsayar da adalci al'amalu salihu aiki mai kyau ya kunu sakina sai ya zama mai nauyi aiki mai kyau shine zai zama mai nauyi sai ya kasa wal amalu sayyi'u aiki mara kyau ya kunu kafifa sai ya zama mara nauyi sai ya sama wai dan adalci kowa ma ya ganshi kowa ma ya ganshi wal mu'minu shi mu'mini ya kunu sakila sai mu'mini a ranar lahira sai ya zama mai nauyi nan fa a duniya ba kowa ba kowa zai iya ture shi kowa zai iya tura amma ranar lahira sai ya zama mai nauyi da ya hau kan sikeli sai sikeli ya kasa shi mumini sai ya zama mai nauyi wal kafiru kafiru ko al'aqulu mai cin tsiya asharubu mai sha ya zama ƙato ya kunu kabila ranar tashin kama ko takarda ta fi shi nauyi ta fi shi ga shi shiri gege amma takarda ma ta fi shi nauyi kabila ba wani abu a cikin zuciya ba ma'arifa a cikin zuciya duk gaba ɗaya shi ko mumini wanda a nan duniya ba ko abu ne sai a tura shi ko to zai shi ne mai nauyi kafiri ko komai girmansa la ya zuna janaha ba ubatun ba zai ma auni duka bikin sauro ba fala tu zulamu nafsu ba za a zalunci rai ba shay'an wani abu min na kasa hasanata a ce an tauye mata kyakkyawan da au ziyaratu sayyi'atu ko a ce an ƙara mata mummuna ko duk ba za a yi wannan ba wa in kana al'amalu wa in kana misqalu habatin min khardali nataina biha wa in kana al'amalu in aikin da mutum ya misqalu zinatu awon habbatin wato komayya min kardali awon kwaya ne min kardali na komayya ko a kai na biya za mu zo da ita ko gwargwadon gero ne ko wannan acca ake cewa ko acca ake cewa kankanci a kan gere to ko kaman acca ne za mu zo da shi kai ko zarra ma atom wannan dan kwaya zarra din nan ƴaƴan rana da suke shigo a cikin ɗaki din nan ko wannan ne za mu zo da shi za mu zo da shi ko da ta yana bi za mu zo in ka habbatin min kardani a ta yana biha za mu zo da ita wa in ka na misali habbatin min kardani ko bayan da komayya ne za mu ji da hala a ta yana bi mawzuniha za mu zo da awan nata wa kafe bina hasibin mun isa masu wato awu kan mu din nan mun isa masu aunawa ba abin da zai fi karfo mu tabaraka wa ta'ala imana wani ma ya alfahari da ba nasa bane bare rabbul izzat tabaraka wa ta'ala akwai sahabban manzo Allah Abdullah bin Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu ardahu annabi Abdullah bin Mas'ud mutum ne bai fi kamu daya ba kuma da yana da kauri ma da kyau kuma ba shi da kauri bai fi kamu daya ba kuma ba shi da kauri kafafuwansa kamar kafafuwan tsuntsu radiyallahu ta'ala kuma shine mai rika aswakin manzon Allah mai rika takalmin manzo Allah in ya rika takalmin manzo Allah ya zura hannunsa sai ya sako takalmin Muhammada haka yake sako takalmin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine aswaki sukun din manzo Allah kayayyaki dai na jiki na Allah sadda a hannunsa yake Abdullahi bin Mas'ud don yaje zai tsuko manzo Allah aswaki zai tsara iska inda ta so ta jefar da shi iskar ta so jefar da shi dai to da zani an daura ba wani ko da wando ne dai an hada ba ne zamanin zani ne kuma sai kafafuwa da yan kanana kuma zo kuma abokansa na Allah kuma ya aika dariya kuma Allah ya gani Allah ce wannan kuje dariya ya Rasulullahi kafan mutumin ga duke Allah kafa ce kamar ta usuru bainu manzo Allah ya ce na rantse da sarkin da raina yake hannunsa kun ga kafafuwan nan nasa sun fi dutsen Uhud da nauyi ran tashin kiyama sun fi dutsen Uhud da nauyi ran tashin kiyama to haka mu'mini komai rashin nauyinsa a nan duniya komai ganinsa ba kowa ba a nan duniya shine mai nauyin daraja da nauyin matsayi da nauyin kaza ba kuma ba wai kuma nauyin daraja to shi kuma wanda ake gani shine mai nauyin a nan wajen kuma tashin kiyama ba dole ne kawai ba nauyin kuma to Allah ka samu bi to ولقد آتينا موسى وهارون الفرقان وضياء وذكرا للمتقين ولقد حقيقة والله to al'ada Allah ya ran ake kawai ga yanzu tun da aka fara wa'azi ake ta zuwa kuma ka abundira
to bari a dan ba da iso wannan wa'azin da aka yi bari kuma a yi ma wasan kwaikwayon sa gashi ka ji yadda aka aikata shi kuma to walaqad haqiqa atayna Musa mun ba annan Musa alayhi salatu wassalam wa Haruna da Haruna alayhi salam al-Qur'ana mun ba su at-taura mai rarrabe ƙarya da gaskiya summiyatul Qur'ana an ambaci at-taura al-Qur'an da annaha domin ta al-fariqatu mai rabewa ce bainal haqqi wal batil tsakanin gaskiya da ƙarya wal halal wal haram da halal da haram ai haka shi Qur'ani sunan duk da ba sunan su kenan Qur'an duk gaba ɗaya to mai rabewa tsakanin halal da haram da ƙarya da gaskiya wadiya'an kuma a tauran nan haske ce ayyus tada'u biha da ake haskaka da ita ga halal ga Qur'anu a cikin ta sunanta Qur'anu sannan kuma sunanta diya'u haske ma'ana sunanta Qur'anu kuma can farko ne nan kwa jam'u ne nan kwa Qur'anu kuma jam'u ne kuma nan kuma haske ce kuma mun sanya ta haske ce istaba'u biha da ake haskaka da ita wa zikira mun sanya ta kuma ambato kuma ummul kitabu ne ko ya kaga sun bayyana sun fita idatan mun sanya ta wa'azi ne kuma da za a yi wa'azi biha da ita ne lil muttaqina ga masu tsoron Allah ai masu tsoron azaban Allah tabaraka wa ta'ala to kowane littafi ma ya hada uku nan shari'a ne dariqa ne hakika ne Qur'anu ne ummul kitabu kaza ne haka kuma tafi dai tafiya dai duka baki da maganin jiki ne maganin rai ne maganin zuciya ne haka gashi nan duk haka suke duka baki da kowane littafi ma haka shari'a ne da mu amma duka baki da kuma haske ne da kasa kuma hakika ne da kasatul kasati haka kowane littafi yake kuma ba can da Allah a kai tafiya ne cikin zahirinsa ga shi nan shari'a da batinsa ilimi ne da za ka yi ta tafiya magana salasa sai dai malamai su gaji su bari amma ba wani ilimi ya kare ba kullum buru abubuwa za a dinga yi to kada salatul fat sai aka zama ta kisoshin gona mu dan sanyi har gaba ba mu wa'azi da salatul fat سلام